how is everybody? Sannunku, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam, wannan maraji din. Kun tuna? Ita dai anyway. Yau na zo muku da wani bayani ne. Maza masu kananan bura. Me yasa kuke da low self esteem? Me yasa abun yake damu ku? Wai sai ku zo ku rika kira na kuna tambaya na wai ya za a yi ku samu magani na kara size na buran ku. Me yasa kuke da low self esteem? Bari in gaya muku. Lumansi ya fi daɗi in buran karami ne. Yawancin masu manyan buran nan wallahi talla ba su iya lumansi ba. Ba za ku gane da abun yake ba ne. Shi mai karamin bura, saboda ya san da cewa bai da extra large na kayan aiki, yana kokari ko da yaushe ya ga yayi duka abin da zai yi pleasing na mace. Duka abin da zai iya yi na rayuwar duniyar nan zai yi dan ya ga ya pleasing mace. Amma kai mai babban bura zai je zauna, zai je shiga ciki, sai ya fara yi miki gadara. Ji bura na kato. Madam, yana kai miki ko? Ko baya kai miki ne? Madam, bura na kato. Meanwhile baya shiga lungunan da mace take so ya shiga. Meanwhile baya caccaka yadda ya kamata ta gaba da baya. An gaya muku abin daga size ne, na faɗa kuma zan kara faɗa. Size doesn't matter when it comes to maganar lumansi. Abin da ya fi matarin shine iya aiki. Kun san iya aiki kuwa? Iya aiki shine ka danne ta, ka sa ta akan gado, ka fara cinta, tana ihu, tana fidda ruwa. Bata san daga ina ruwan nan yake zuwa ba, ta fita hayyacinta shine ci. Wani girman buranka ko yana shiganta duka ko kuma wani waye duka ba shi bane. Kuna kira na kullum ku ita ce me za a baku ku kara size na buranku, ku je ku koyi yadda ake cin mace kawai. Ba ka da wani problem na size na bura, a'a. Ba ruwan mace da duka wannan in dai har zaka kai mata labari. Ka iya sokin, ka iya shigan kowane lungun da zaka shiga, ka iya bata, kusan da sa nake son yi aure da kun gane abin da nake nufi ai. Ka iya wannan, ruwa ya fito sannan ka zo ka mata kwaracci, ka shiga duka wannan ramukan nan. Ka san wasu matan suna da rami kaman guda biyu. In ka shiga ta can za ka kara ka ji wani kuma ta sama din nan. Kaman wani ciki da falo kuke ce mishi ko menene? In ji wani ya ce in kana ci baka jin girza akwai matsala. Saboda haka yana da daɗi irin ana ci ana jin girz gargada din nan. So in ka iya shigan duka wa'annan gargadan, lafiya lau, baka da matsala, baka da rashin lafiya, baka da ciwo, baka da komai. So me yasa kuke samun wannan matsalar low self esteem? Ni burana wallahi yayi karami, ina son maganin da zai kara mishi girma. A'a, ni ina son size ina ya karu. Ba ruwanka, kaka damu. You will be fine, you are okay. Kuma masu manyan buran ku rika yin performing da kyau. Ba ina ce katon bura bai da kyau ba. Akwai matan da ma ba za su iya surviving ba in ba katon bura ba. Amma ku je ku koyi yadda ake yin aiki. No disrespect, but karami ya fi daɗi. Ban san ko kun gane me nake nufi ba.